Wallahi duk duniya ba wani mahaluki da ya isa ya ga bayan gwamnan jihar Kano. Sannan babu wani mutum da nake gani a ganina wanda zai takara da gwamnan jihar Kano kuma ya kada shi a jihar Kano, babu shi. Da dai wannan halin na gwamna babu shi. Wannan hoto ne wanda yake nuna shaidar matar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ba da tallafi wa iyalan mamatan nan 'yan wasan jihar Kano wanda suka rasa rayukansu a 'yan satuttukan da suka bata, wanda tallafin ya biyo ta hannun uwar gidan Barau Jibrin Aimaliya. Wannan shine hoto shaidar gwamnan jihar Kano ya karbi wannan kuɗi. Wannan bidiyon kuma da kuke kallo a saman kaina, bidiyo ne wanda gwamnan jihar Kano ya sa aka kirawo iyalan wanda suke da haƙƙi da wannan kuɗin da aka ba da tallafi, iyalan mamatan da suka rasa rayukansu. Gwamnan jihar Kano ya kira su ba tare da ya yi kwamitin raba musu kuɗin ba, don gudun yanke musu kuɗi da kansu ya kira su har ofis ɗinsu suka zauna, sannan ya yi nasiha gare su, ya ja hankalinsu akan cin haƙƙin maraya, sannan ya yi alƙawarurruka wa iyalan, ya yi alƙawarurruka na ɗaukan nauyin karatun yara ko in ce iyalan wa'annan mamatan ga wanda yake da niyyar yin karatu har. Amma kan na cika ku da surutu, bidiyon full bidiyon bayanin gwamna yana pejin Salisu Kosawa Midiyan Gwamna. Za ku iya zuwa ku yi sacin ku ji da kunnen ku abubuwan alkhairin da gwamnan ya kai. Gwamnan jihar Kano gwamna ne, gwamnan jihar Kano ka cika gwarzo, komai ake bukata kayi.